alaikum. Allah. Salamu alaikum. Ya shago? Me yanzu kana cewa? Sai ne Allah kai mu Madina. Ya za Allah ya kai ku Madina? Sifa ƴan kasuwa ya za wallahi kuna mutuwa ne da ku tafi wuta dare. Da kai ba kwanaki wa da kawo mun kuɗin nan wallahi bai yarda da kai ba. A ina ka samu wannan fararen kuɗaɗe haka? To ya ba zan samu fararen kuɗi ba ina zagaya gari ina samun kuɗi. Talaka ne ni yanzu ba bashi kake bina ba yanzu gashin kaina nake ci. Kai zan sa a rike mun kai ba. Ni ban yarda idan ba a ci silban ba ma yarda da kai ba da ka. To in dan bindiga da iya ko dan kinna ba Da Allah kula ka samu ko manan da Allah ko ka samu. dan ɗauko min taliya nan ka zuba min garin kwaki da ruwa. Ka gaya mun abubuwan da aka sai an haɗa ma. Shi na gaya ma taliya da kwaki ya kake haka ne. Nawa ce ma ne taliya ne ma wai nawa ce taliya bawan Allah. Da gida taliya kwaya ɗaya naira 10,000. 10,000 ce. To ni ba matsiyaci bane.